Baba ina gidan hajiya ga ci da ni. Oke, kai mijin hajiya ne na gaske ma. Amarya. Ba ki halifi amarya. Kaki, jajikin. Ai wallahi a jiga sanin da ga miki. Gaba ɗaya dan maka wannan. A wallahi ni kin gama mun komai ai da ke kallo. Ina nan na sa waya a gaba batirin ma ya kusa shan dawo. Ka san ba na son Kana zama da yunwa. A yunwa bata ba. Ni gaba ɗaya ni na ma rasa. Wai jin daɗin nan na ne kake. Ban da wannan kina nufin da wani? Kaki. Ko Alhaji ya dawo ne wai gaba ɗaya daga gaba ɗaya ni ta ko ina kin wadata ne shi. Yanzu in ban faranta maka ba zai yi wa. Kai, shi za ni ce ni fa da ke kallo ba ƙari ni kawai daga auren indiya ne ni da can da kike Ali Khan kabuwa ya Ali Khan ba indiya ne ni da ke gani na ai ha ba mu ai wallahi bayan da za a ce ke masu yin nan ai duk da kin